ina za ka cikin dare hakan ga Allah bai I can get a radio nake I can get a radio kai shabe wannan dare kai me aikin ka aiki na ni ne ke yin sun yi dinnan da radio ke yi cikin dare na kuma malan Didi ku shiga YouTube channel koyo sajin din na shadi TV kuma na subscribe za ku samu sababbin komedodan mu da zaran mun dora kai a kai mun gode.